من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد ina mana gaisuwa na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna cikin watan Zulhajj, wata kuma wanda ake gabatar da aikin hajji a cikinsa, kuma yau muna 28 a cikin wannan watan mai albarka. Hijira ta annabi sallallahu alaihi wasallam 1440 daidai, wanda wannan haduwa ta ina son a takaitawa dan tattauna ne akan wata matsala da ke damun musamman a ƙasarmu Najeriya. Domin a yanzu da nake magana muna ƙasa mai tsarki, ma'ana makkatul mukarrama, ƙasa wacce take da ɗimbin albarka, wanda a nan ne ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala yake, wato ƙasa wacce ake gabatar da ayyukan hajji a cikinta. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala aikin da muka gabatar na hajji Allah subhanahu wa ta'ala ya karba muna. Wayanda kuma suke so su zo, muna masu fatan alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala ya sare masu hanyar da za su zo. Wayanda kuma suka zo, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da su gida lafiya. Wannan matsala ita ce matsalar zamantakewar aure, kamar yadda aka sha tattaunawa malamai da yawa, bangaren malamai kala-kala na duniya sun tattauna akan matsalolin da suke cikin aure da kuma yadda za a bi a kauce musu. To kamar yadda na ce a takaice, wannan al'umma ba za ta taɓa samun nasarar gyara wannan matsalar ba ta zamantakewar aure sai an koma kan abu ƙwara ɗaya tallinta. Wannan abin ko ƙwara ɗaya tallinta shi ne ilimi. Domin za ka samu da yawa janibin matan da janibin mazan ana yin aure ne bisa ba a gina shi kan ilimi, sannan galibinsu suna yin aure ne ba a gina shi kuma saboda Allah, ana yi ne saboda abin duniya. Musamman mata yanzu da ake aure, ana auren su ne saboda suna son abin duniya, ko kuma in ce suna yin auren ne saboda abin duniya. Domin shi aure idan aka gina sa kan ilimi, to lalle za a samu nasara kwarai da gaske. Kafin in faɗa abubuwan da nake so in faɗa, da za mu gane cewa lalle aure ana so a gina shi kan ilimi, da wannan shawarar manya-manyan mu da su dauke ta da an gyara wannan abubuwan da mun wuce shi tuntuni. Wannan shawarar ko ita ce, idan har zai a kowane state ko a kowane local government, har idan zai iya yiwuwa a samu a gwamnatance, in ba zai a gwamnatance ba a samu a environment ko society mutane, a samu a gina wani gida haka da za a aji malamai, a aji dattawa wanda suka san yadda kisisi na aure yake, yadda mace za ta jawo hankalin ɗan namiji da sauransu, a koya mata wa'annan abubuwa. A samu misali kamar yarinya za ta yi aure a ce nan da wata uku sai a kai ta wannan wuri, shi ma namiji idan zai aure nan da wata uku sai a kai shi wannan wuri, a karantar da shi ga abubuwan da ya kamata yi. Misali idan za a yi da irin wannan gidan, aka samu sai a ɗauko daga cikin littattafan da muke da su na musulunci. Akwai littafi basit jiddan, littafin Muhammad Siddiqu Manshawi, inda za a sa wannan littafin a karantar da shi a al'umma, za ka ga mutane an samu nasara a zamantakewar aure da ake fama da shi. A zamantakewar aure matsalolin da ake fama da su a kai. Don haka wannan ne nake cewa wannan shawarar da za mu ɗauke ta mu gyara, kai ko gwamnati ba ta nuna ba, mu za mu iya ɗauka a samu wani mai kudi a cikin mu ya buɗe wannan a ce to duk wanda zai je a yi rajista ne shi zai biya kaza,
yadda za a koya wa yarsa yadda za ta yi magana da miji, yadda za ta tarbi mijinta, yadda in mijinta ya fushi ya za ta shawo kan sawaye da sauransu. So za ka ga duk waɗannan mun samu nasara a kai, domin ita mace istimta biha ne, ma'ana ana jin daɗi da ita ne. To sai zaman ta yanzu kuma ana samun wahala da ita, saboda zamantakewan da muke fama da ita na aure ana samun matsaloli da dama. Za ka gansu su galibinsu wallahi rashin karatu ne kawai, domin za ka ga wata matsala an kawo maka ita, yadda za ka tattauna a kanta shi ka kawai rashin karatu ne a bangaren matar da mijin. Wani abu ne simple da za a iya gyara tsakanin mata da miji, amma sai ga saboda ba su da karatu a tsakani, ita ba ta da karatu, wannan mai gidana ne, shi kuma bai da karatu, wannan mata ta ce ya kamata mu zauna mu gyara abubuwan, amma sai ka ga wani abun ya yi gyaruwa saboda rashin karatu. Hanyoyin da za a bi a gyara shi ne lalle hanyar kwara ɗaya ce, ya zamanto bangaren mijin yana da ilimi, bangaren matan ma tana da ilimi, ma'ana ya zamanto kowa ya san ilimi na zamantakewan aure. Domin idan mata ta zamanto tana da ilimi to an gama komai, idan miji ya zamanto yana da ilimi akan wannan bangare to an gama komai. Domin wani malami yana faɗa cewa duk yadda mace take kake son ta, in ba ta da ilimi karbu da ita. Duk yadda mace take in ba ka kinta, in dai har tana da addini tana da ilimi to ka rike ta. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu logon yadda za mu zaɓo mutanen da za mu zauna da su. A ɓangaren mata ya bada, a ɓangaren maza ya bada. Ɓangaren mace ya ce ana aurenta ne saboda ababe guda hudu. Ya ce tun kahul mar'a li arba'in, a wata ruwaya ala arba'in. Ana auren mace ne saboda ababe guda hudu. Na farko ya ce lijimaniya, saboda kyanta, ma'ana ana auren mace saboda tana da kyau. Ce wannan tana da kyau zan aure ta, wanda galibi akan haka muke gina auratayya. Wannan kuma rashin karatu ne, rashin ilimi ne. Idan ka ce kai sai da mace take da kyau za ka aure ta, to zai ka ga irin waɗanda matsalolin da ake ta faɗa ana samun tsakanin mata da miji, sai ga ana samun su a yanzu. Sannan li hasabiha, sannan ana auren mace saboda yar wani ne, ma'ana diyar wani ne, ko kuma babanta gwamna ko chairman ko kansila da sauransu ne, ma'ana yar babban gida ce. Shi ma wannan in ka ce kan shi za ka gina aure, to in ana neman mutumin da bai san me yake yi ba, to a nemo ka. Na uku kuma ana auren ta limaniya saboda kuɗi, tana da kuɗi, ila a akawun ta akwai miliyan 10, idan tana da kaza tana da kaza, tana da gida can, tana da waye da sauransu. Ana auren mace saboda wannan. Shi ma wannan in ka zaɓo shi ka ce kan shi ne za ka gina usura ɗinka ta aure, to shi ma akwai matsala, amma lidiniha. Na hudu kenan ana aurenta saboda addininta. To wannan shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka zaɓa barar da guda uku, ka ɗauki wannan. Saboda me yasa addinin nan shi ba ya taɓa karewa. Ban taɓa ganin wani mutum da aka ce gashi ilimin sa ya kare ba, ko kuma addinin sa ya kare. Amma na ga mutane da yawa kudin su ya kare, na ga mutane da yawa kyansu ya kare, na ga mutane da yawa nasabar su ta kare. To kaga waɗannan ababen guda uku shi yasa annabi ya watsar da su saboda suna karewa, amma addini da ilimi ba sa karewa. Don haka wannan shine abu na farko a bangaren mata kenan. In za ka auri mace zamanto ka yi bincike a kanta, ka san yar wace ce, sannan bayan ka san yar wace ce, ya alakarta da Allah, ya alakarta da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya alakarta da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin ma ta san su, ta san su waye, ta san Abubakar, ta san Umar, ta san aikin da yi. So duk waɗannan abubuwan ya kamata a ce muna bincike a kansu idan za mu gina aure. Aure fa kamar kamfani ne. Yadda mata take za ta zo, kai ma ka zo ku haɗa wani kamfani da za a yi producing ɗin ƴaƴa a ciki, to ya kamata a ce na nasu ga waye zan haɗa wannan kamfanin tsakanina ni da shi. Misali yanzu da a ce kamfani ne ba aure ba, zan haɗa, ina neman waɗanda za su zo mu haɗu mu gina kan kamfani, to dole sai an tsananta bincike a ga wani waye shi, nawa yake da shi, kaza yake da shi, waye da sauransu. To kamar haka nan ne ma a ɓangaren aure, duk yayin da za ka aura ya kamata a ce kayan bincike da ya karfin addinin da yake, ya fahimtar ta a addini yake. Wannan duk shi ya kamata maza su kalla a wannan ɓangaren janibi. Haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wajen maza, su maza ma saboda ma muhimmancinsu a al'umma sai ya ba da quality guda biyu, ya koma Qur'ani kuma Allah
subhanahu wataala ya kawo quality guda biyu. Shi ma kima mace sai aka baki naki, idan zaki zaɓo namijin da zaki zauna da shi, so ya kamata ki dubi wannan janiban guda hudu. Duk namijin da ba shi da su kake aure shi. To amma sai zama to yanzu duka abubuwan sun lalace, kawai abubuwa ana gina su ne kamar yadda na faɗa a farko, ana gina su ne saboda son abin duniya ba dan Allah ba don kuma ilimi ba. Saboda yanzu za ka iske mace tana da aure, amma in ka tambaye ta me yasa kika aure wannan ba Allah ba za ta iya gaya maka ba. Kawai za ta ce ni kawai ni na ga yayi min a raina, shikenan magana ya ƙare, ni yayi miki baiwa Allah. Ki koma mai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce wata yarinya ta zo wurin sa sai tambaye ta kina da aure ko baki da, ta ce ba da, sai ce to bari na baki yadda zaki koyi yadda zaki zaɓi mijin da zaki aura. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata idza ataku man tardawna dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan wanda ya zo neman yarku kun yarda da addininsa, kun yarda da ɗabi'unsa, to fazawwijuhu, ku ba shi auren wannan yariyar. Ma'ana ki da ya zo neman auren ki aure shi, wannan shi ne mutumin da ake so ki aura. Illa ta faru, Annabi ya ce in kuka ƙin haka, ga mutum ya zo yana da addini, yana da ɗabi'a, sai kuka ki aurensa, ta confident fil ardi misali kabir, barna za ta dauko a kan kasa. Ma'ana za ki aure shi daga baya kuma yanzu ba ki samu abin da ya kamata ki samu. Amma idan kika bi wannan maganar kika rike ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan atakum man tardawna dinahu, ki yarda ki aure shi saboda addininsa, ki yarda ki aure shi saboda ɗabi'arsa, to za ki samu nasara. Sannan kuma abin da ya kamata mu kula da shi a cikin, za ka ga mutum da addini amma ba shi da ɗabi'a, za ka ga mutum da ɗabi'a amma ba shi da addini, to sai ya haɗa abin nan guda biyu. Ya zama mutum yana da addini, cikin addini ne yana kula da sallah, saboda ban san iya matan da suka kawo min ƙaran mazajensu ba sa sallah. Kai ni ba na zauna gida da wani, idan matar ta zo ta tada shi ta ɗan taɓa shi ta ce lokacin sallah ya yi, to in ya kawo duka da mali in ba ta kauce wani sai ya same ta a wannan rana, kawai ta ce zai yi sallah. To sai ya zama mutum yana da addini, na kula da ibadarsa, yana kula da haƙƙin bayan Allah da haƙƙin iyaye da waye da sauransu, addini sai yadda ya kamata. Sannan ya zama mutum yana da ɗabi'a ta haƙuri, ɗabi'a ta zamantakewa da mutane, ɗabi'a ta baya sata, ɗabi'a baya shaye-shaye, yana da ɗabi'a masu kyau wanda a unguwarsu za a yi bisa ce a wani mutumin kirki ne, waye da bai da sauransu. To in aka duba waɗannan janiban guda biyu sai a koma kuma Qur'ani. Annabi Shu'aib wanda ya zamani da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Musa ya bar Misra ya zo Madiyana, ya gamu da 'ya'yansa guda biyu, har ya shayar da su. Abin da ya faru har ya ta koma gida ta fara labari, aka ce aje a kira shi dawo. Da ta zo ta kira shi, ya zo yi ma babban bayani da waye da sauransu, duk abin da ya faru zai an gama bayani. Karshe ya ne ta kalla baban ta ce ya abatista a jirgo, ya babana ka neme shi, ma'ana ya maka zama ɗan kwano, ya maka kwano, domin fa inna khayra man ista'jarta al-qawiyyu al-amin, wanda zaka ɗauka yi maka kwadago ya zama tuni ƙarfi ne kuma amintacce ne. Da wannan malamai suka ƙara zakulu wannan abu qualities ɗin guda biyu, ya zama tun mijin da zaki hawa yana da ƙarfi, ba lango-lango ba ne, ba kawai da ya je shi ba shi da experience, ba sa da bayan da yadda zai je nemo abincin da za ku ci, kakki auro shi, saboda za a sha wahala. Saboda ita rayuwa ƙashin bayan da shi ne kuɗi. To duk wanda ya zama ba shi da yadda zai nemi kuɗi waye da sauransu, kayan za wannan ba da yawan su kawai ki bashi, saboda za a sha wahala. Idan ba ya iya neman kuɗi, to wa zai bashi? Mutum ba zai ta zama bashi ba da sauransu. Sannan ya zama ta amintacce ne, mana ba azalimi ba ne, ba macuci ba ne, ba mayaudari ba ne. Saboda mun sha ganin maza da yawa suna yaudarar mata, ya zo ya ce mata ai kaza ne, wani ma zai mata ƙarya. Akwai matar da na sani da mijin ya je zai aure ta, yi mata ƙarya, yi mata bambaɗi, saboda matan masu gina harakar tasu kan ƙarya, ba musu ƙarya ba za su yadda da kai ba. Ya ce duk injin muka anguwan da yake nashi na niƙa, ƙarshe wata rana ta ɗauko niƙa ta kai, ya je shi kuma tafiya, ta je ta ɗauko aka ce ta kawo ita cewa injimin mijin na wanda zan biya kuɗa, ka ce injimin wani mijin na ta ce wani
ya ce to wallahi ƙarya miki mai injin ya ce wallahi ƙarya miki bai da injin ko guda a wannan sai ta ɗora hannu saman kai tana ganin ta wani injin miji mai injin muka za a dangane ka banza kyauta. Na haka wa'innan abubuwan guda a ɓangaren maza su ne kamata mata su kalla sai su yi wannan. To amma da ya zama babu ilimin babu wannan babu wancan sai ya zama kawai muna gina rayuwarmu ne kan abin da turawa suka dora a kai kawai kullum mu ga munan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bar duniya sai da ya karantar da komai ya ba da ilimi hatta magani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya bada duk wani abu da ka sani zai jawo wa al'ummarsa alkhairi sai da annabi ya faɗa, duk wani abu da ka sani zai jawo wa al'ummarsa sharri sai da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan bayani. Don haka sai mu kula mu gane cewa wannan abubuwan da muke yi na cewa wani muna so mu gyara zamantakewan aure wallahi ba zai taɓa gyaruwa ba sai an koma an nemi ilimin aure, ilimin zamantakewan aure. Ka duba ka gani Qur'ani tun a cikin suratul nisa tun yas'alunaka anil mahid har zuwa can hafizu ala salawati wa salatu musta Allah yake ta bayani kan mata aure yadda za a zauna da su. Bayan wannan kuma ka duba suratul nisa yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ta magana kan aure yadda za a zauna da mata. Kenan aure yana da muhimmanci in kaga Qur'ani yayi magana sai dai ma suratul talaq sura take magana kan aure da saki waye da sauransu. Kaga ashe aure yana da muhimmanci, lalle aure ya kamata a gina shi ne kan ilimi. Wallahi in ba a gina shi akan ilimi ba to ina gaya muku za mu ta shurin daji ne wa ana ta cewa kullum za a gyara malamai su ta wa'azi waye ba za a gyara ba. Amma matukan janibin matan da mazan suna da ilimi a kai, shi ya san me kamata yi, ita ma da san me kamata ta yi, to za ka ga an samu nasara a kai. Wannan kenan. A janibin iyaye kuma a lokacin da aka yi aure to za ka ga kamar yadda matsalar farko dama ba a gina shi kan ilimi ba, to za ka ga idan aka zo wani za ka ce wai shi rayuwar dabba suke yi ne a gidan shi da shi da matan shi ko rayuwar menene. Miji a gidansa Allah subhanahu wa ta'ala ya dora masa duk wani abu a gidan shi zai ɗauki responsibility ɗinsa. Duk wani abu da ka sani shi zai ɗauka wannan nauyin wannan abin nasa a gidansa, saboda Qur'ani ya dora masa wannan. Allah ce wal walidatu yurdi'na awladahunna hawlayn kamilayn liman arada an yutimma ar-rida'a. Sai Allah ce wa 'ala al-mawludi lahu, wanda aka yi masa haihuwa Allah ya dora masa rizquhunna, ciyar da matan da 'ya'ya, wa kiswatuhunna da tufatar da matan da 'ya'ya bil ma'ruf, ta yadda musulunci dora masa, yadda musulunci dora masa yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya dora masa wannan. Kenan ya kamata a ce miji ya rike matarsa wajen ciyar da ita, ya rike matarsa wajen mai tufatar da ita da 'ya'yan nata. To amma saboda muna gina auratayyar mu ne saboda rayuwa ta duniya ba dan Allah ba dan kan ilimi ba, sai zaman to zaka ga wai idan mata tana sana'a ko kuma tana da kuɗi shikenan miji sai ya wace da ita, kuɗin makarantar 'ya'yanta ita ce, wani lokaci ma abincin da za a ci a gidan ita za ta buge-bugen da ta je ta nemi. Wallahi ka zalunce ta. Ni nan ina da kanwa, wallahi mutumin nan sun haihu da ita iya 7, amma ban san wani ɗansa fara ɗaya cikin waɗannan 'ya'yan kanwar da ba da yake biya musu kuɗin makaranta. 7 yara 7, mazansu da matarsu, islamiyya da boko, ban san wane ne yake ɗaukan kuɗi yake biya musu kuɗin makaranta ba. In ka ji ɗakin ta za ka ce wata jari bola ce, kayanta waye, 'ya'ya 7 a ɗaki kuma sun gurnu, kuma ya yi watsi da ita ba abin jidane shi. To kaga irin wa'annan abubuwan duk wancan rashin ilimin ne shi ke jawo wannan abubuwan. Saboda miji in ya san haƙƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ya dora masa, Allah fa cewa liyunfiq du sa'atin min sa'ati. Allah ce me yarwa ya ciyar daga yarwar da Allah ya bashi. Allah ce wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarta arzikinsa ba mai yawa bane, ma'ana ya kuntata masa arzikinsa ba shi da yawa, to ya ciyar daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi.
kenan Allah bai hana maka ba, ya baka daidai iya bakin gwargwado, kai kokari ka yadda za ka yi ka ciyar da iyalin ka da sauransu. Muna samun wannan matsalar wallahi, kuma duk rashin karatu ne shi yake kawo shi. Matar ka dan tana da kuɗi ba a dora mata ciyar da gidanta ba a dora mata tufatar da 'ya'yanta ba a dora mata biyan kuɗin makarantar 'ya'yanta ba, kai aka dora mawa. Dan haka ka san da wannan ilimi ne ya kamata ka sani, kai za ka biya kuɗin makarantarsu. Na haka dole ne namiji ya yi wannan. Sannan yana daga cikin ɓangaren iyayen nan, musamman idan aka yi aure, kamar yadda na faɗa, mazajen nan akwai abubuwan da ya kamata su kula a zamantakewan aure. Ma'ana shi ma rashin ilimi ne ke kawo shi. 'Ya'yansu ka sani, 'ya'yanka su ne kai, fica naka ne na rayuwarka. Kana tafiya za a ce ga ɗan wani, kana tafiya za a ce ga wani, kana tafiya kana barin duniya za a nuna ɗanka in yi wani abin kirki za a ce ai ɗan wani, ai baban shi mutumin kirki. Yana yin abubuwan za a ce ai ɗan wani ne, to ai wani dama ai albasa dole ta hayar ba ta yi halin ruwa ba, kuma wani lokaci a ce dole ta yi halin ruwa. Ma'ana duk abin da ɗanka yi kai ma za ka yi, duk abin da kai ɗanka zai yi. So wa'innan abubuwan mu kula su. 'Ya'yanka dole ka biya musu kuɗin makaranta, makarantar na islamiyya su boko. Na faɗi wannan galibin musamman ɓangaren hausawa. Yanzu da za ka tafi islamiyya da ake karantarwa ta hausawa, su za ka iske wannan islamiyya tana ɗauke da yara masu ɗimbin yawa, kuma galibin su yin talakawa ne. Kuma abin da yake nuna maka cewa muna da matsala akan wannan, iyaye ba sa kula a wannan janibin. Za ka ga naira 200 ko naira 100 ake biyan kuɗin makarantar nan, amma za ka ga wani uban ana biyan sa wata 4 wata 3, kuma ɗan sa kila ma ƙwara ɗaya a makarantar ko ƙwara 2, amma ya kasa biyan kuɗin wannan. Akwai makarantar da na sani naira 100 ake biya. Wani da na sani a makarantar 'ya'yansa guda 2 ne ko 3 ne, sai da aka bi shi wata 12 biya, kuma yana da kuɗin, ba wani ba shi da su ba, saboda ba a wani shi da wannan janibin, ba abin da ya dame shi. Wannan ya kamata shi ma mu gaya za mu yi mu gyara, amma ina sake maimaita wannan abin duk ba zai gyaru ba wallahi sai an koma an nemo ilimin zamantakewan aure. Malamai sun yi littattafai sun wallafa su, suna nan da yawa, suna nan irin su azzifaf, irin su fannin ta'amul bai da zaujain na Muhammad Siddiq Mashawi, da sauran littattafai da wanda ba zan iya tuna su ba, da kuma wasu littattafan da ma ban san su ba. So suna nan, ya kamata mutane su bi malamai su karantar da su. Ya kamata na zauna da iyalina. Za ka iske hatta masu ilimin ma, za ka ga mutum da ilimi amma kuma wallahi baya da ilimin zamantakewa aure. Shi fa ilimin zamantakewa aure abu ne wanda yake khas, za ka je ka nemo shi, tunda abu ne da za ka yi. Misali aikin hajji, ba zan yi aikin hajji ba wana da wannan karatun aikin hajji waye da sauransu, amma duk lokacin da na ɗauko na ce zan yi aikin hajji, to ya kamata na nemi ilimin hajji, na nemi ilimin yadda zan yi aikin hajji, saboda in na zo ba zan sha wahala ba, ina da ilimi na akai na ba abin da za a nuna mu. To haka ma shi ma aure, so ya kamata in za a yi aure ya zama matar tana da ilimi, shi ma yana da ilimi da za a karantar da su yadda za a zauna lafiya. Amma in dai ba ilimi haka za mu ta tafiya ana maganar aure. Yadda nake gaya muku cewa rashin ilimin nan shi yake jawo matsaloli. Yanzu akwai mutum da aka bamu labarin sa a Kano, aka ce da ya uwar gida da ya amarya kai, uwar gidan nan sai da ya tafi tsawon shekara 21 bai dawo gari ta ba ta nan ba ta kai karan shi ba ta kai waye ba, kawai biya mu Allah take cewa Allah ka shiryar da shi, kan ka fatar da shi, Allah ka shiryar da shi har tsawon shekarun nan. Ƙarshe sai gashi ya dawo wurin ta, kuma da ya dawo ya sake wata matar ta 3. Yanzu maganar da ake yi ya mutu, matar ta farko ta mutu, ta biyu ma da ya ta mutu, ita wannan dai ta farkon tashi ita ce har yanzu take rike da wayannan 'ya'yan nasa. So kaga me ya jawo ne je zauna wajen wancan? Dukkan wannan abu wallahi rashin ilimi ne, rashin ilimi kenan. Ya kamata mu tashi kai tsaye
kullum malamai suna magana cewa aure yana da matsaloli waye da sauransu kaza waye in muka ce za mu tattauna akan matsalan aure matsalolin su wala bai kare suna da yawa. to kenan ya kamata a ce matsalolin nan ilimi ne zai gyara su. In dai ba a yi ilimi to ba za a taɓa gyara matsalan mai ba aure. Sannan 'ya'yan da Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu su, ta ga wannan da 'ya'ya 7, wannan 8, wannan 9, wannan ma za ka gashi da 'ya'ya 20, amma wani abu ban takaici da ban haushi wanda yake nuna maka dama muna gina auren ne ba kan ilimi ba, sai ga duka cikin 'ya'yan nan ba mu ilimi, ko kuma duka cikin 'ya'yan nan 20 ba mu haddace alƙur'ani. Wallahi wannan auren bai yi ba sam. Kullum ina faɗa, musamman yan boko wanda suka yi karatun boko suna da 'ya'ya waye da sauran suna tura su makaranta ne tsara suna yin karatu. Na biya musu na ce musu duk yadda za a yi ka buga a cikin 'ya'yanka a samu ustazu, duk yadda za a yi cikin 'ya'yanka ka buga a samu mahaddacin alƙur'ani. Saboda na taɓa ziyarar wani babban latini yana karantarwa wani makarantarsa, to makarantarsa ya zama to irin kwatas ne haka, sai zama ta 'ya'yan masu kuɗi a ciki. Wannan yake nuna maka cewa yaran gaba ɗaya ana gina su ne akan rayuwa kawai ta duniya, saboda shi ma auren an gina shi ne kan rayuwa ta duniya, to 'ya'yan ma za a gina su ne kan rayuwa ta duniya. Amma da an gina shi kan ilimi, to yaran za su taso ne kan rayuwa ta ilimi, kuma za su san me za su yi. Sai ce ma yaron ɗaya daga cikin ɗaliban, I will pray for you to be imam. Sai shi yaron ya ce malam wani sai ya ne. Sai yaron ya ce why? Sai malamin ya ce kai why? Me yasa? Sai yaron ya ce malam, look at your clothes, you don't have car, you don't have house, you don't have kala. So duk irin yana abubuwan kaga yana nuna cewa iyayensa ba su gina sa kan ilimin da ya kamata yi magana a kai ba. So yaro kawai duba yaro ma dan karami har ya san irin wayannan abubuwa, so yana ganin cewa idan aka gina abu kan ilimi irin wannan na islama na addini, kawai mutum zai tafi ne useless, hopeless a rayuwarsa ta duniya, wanda kuma ba haka nan bane. So ya kamata a ce rayuwar nan da muke ciki rayuwa ce wadda take takaitacciya, mana an yanka mata rayuwar da za ka yi, in kuma ya kai ba abin da za a kara maka. So ya kamata a ce wannan rayuwar ka gina ta ne kan ilimi, don shi nan na ta maimaita wannan maganar ilimin nan wallahi a tashi a yi shi musamman ilimi na fanni kaza zan yi ilimi a kansa, fanni kaza zan yi ilimi a kansa. Yau ko a gidanku ne in ka tashi kaga wanda yake da ilimi sai kaga ya fi kowa natsuwa, ya fi kowa nagarta, kowa na son shi a gidan. Wanda kuma ba shi da shi sai ka kowa na waci da shi, saboda ba abin da zai tsina namun mutane banda kawai zama kallon ya dora mutane wahala, ya dora ma kansa wahala. Ta haka iyaye lalle a gyara wannan lamarin. To sannan kuma iyayenmu da suke aurar da mu, ko kuma iyaye waɗanda suke an ci iyaye wanda ga mata ga iya ga wai da sauransu, su ma janibinsu yana da matsala. Janibinsu na da matsala. Me janibin su ma suna aurar da 'ya'yansu ne bisa rashin ilimi. Matsalar farko, za ka ga uba yana so ya aurar da 'yansa, ba zai aurar da ita ba saboda Allah, saboda wani yana son Allah ne ya bashi, a'a sai dai wani menene ya tara na duniya, me yake da shi, me ta yana da gida, yana da mashin, na anguwa yake, a kaza ne, a waye da sauransu. Duk sai ga wani uban yana da wannan abu a zuciyarsa. To shi yasa suka ga 'ya'ya wani lokaci kawai da ya ga wani mutum da kuɗi da waye da sauransu, sai ragabin yarsa ta auri wannan mutum, ta kuma lokacin yana ba ta so. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, ka aurar da yanka ga wanda ba ta so. Annabi ma asali ma cewa tazawwajul wadud al-walud, ku auri wanda suke son ku, kuna son su. Ma'ana ka auri matar da ba ta son ka, ba ka son ta, sannan kuma ya zama ta tana haihuwa, ma'ana in ka auri ta za ta haifa maka 'ya'ya ba da sauransu. To janibin iyaye ana samun wannan matsalar ta aurar da 'ya'ya ba ga waɗanda suke so ba. Kai baka mai yarinyar nan tarbiyya ba, kai baka karantar da ita ba, kai baka zaunar da ita gida ba, kai ka batta daga ita sai wadda suke bugaɗin faɗi tashin faɗi waye da sauransu, ya za a tsira. Sannan kuma ka ce wai kana so ka aurar da ita ga wanda kai kake so ba ita wanda take so, ba zai taɓa yiwuwa ba, impossible.
ba zai taɓa yiwuwa ba a wannan rayuwar. Dole ne sai ka riƙe ta, sai ka koya mata addinin nan, ka koya mata yadda za ta zauna da mutane, ka koya mata yadda za ta yi rayuwa a rayuwarta ta duniya. To duk lokacin nan duk wanda ka ɗauko mata to za ta yadda. Bari baka wani misali. Sa'id bin Musayyab, Abdullahi bin Wada, wannan malami ne da almajiri. Sa'id bin Musayyab babban malami ne, tabi'i ne, ya ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasali ma shi ake ce ma ƙarshen magabata, ma'ana akhirul mutaqaddim, shine ƙarshen magabata. Mutum ne da ya rayu rayuwa mai kyau, mutum ne da aka ce ana ba da tarihin labarin rayuwarsa ya yi shekara 40 jami'in sallah bai taɓa wuce sa ba a taɓa Allahu akbar ba kabbar har mafaci. Sa'id ibn Musayyab yana da masallaci, an ce ma a shekara 40 din nan bai taɓa ganin ƙiyan wani ba, sai dai aka ƙiyan sa ma'ana yana sawun gaba. To kaga mutum ne salihi. To wannan almajirin nasa Abdullahi bin Wada, wanda abin da ya kamata iyayenmu su dukkan kenan, ya kakara aure don Allah ya bace, sai dai kai waye wai ma ya nuna ma yanzu ma inda baka da feature to ba za ta aure ka. Menene feature? Ya zama to kai digiri, kana da dan digiri ko diploma, wannan tana da tabbacin cewa wannan digirin diploma ko NCE da kake da ita za ka iya samun aiki nan gaba, shine feature. Sai har yanzu ta ce wani baka da feature ba za ta aure ka ba, ko kana da secondary school level kai ba mutum ba ne, sai dole ka je. Yana da kyau wannan, yana da kyau mutum ya zama to yi kin auren namiji ne haka, amma kan ki gina shi akan wannan. Su domin su magabata ba haka suka yi ba. Magabata babban abin da suke kallo shine mai yi alaƙan namiji da Allah subhanahu wataala. Abdullahi bin Wada annan yi kwana 3 bai zo makaranta ba wajen Abu Sa'id bin Musayyab, dawa almajiransa. Ƙarshe da ya zo a rana ta 4 sai malamin ya tambaye sa bisa makaranta, sai ce masa malam mata ta ce ta. Malamin ya istirja'i, ya ce misa baka gaya mun ba in zo maka janaza da waye da sauransu. Ce malam shugabanci a mai yawa, abubuwa sun yawa, so ba za ka iya kaza ba za ka iya zuwa ba, sai sa ni ta. Ya ce to za ka ba kai aure ba? Ya ce ban yi aure ba. Ce aure malam, aure duk garin Madina wa zai bani aure? Ya ce me yasa? Saboda talauci da nake da shi, wanda shi muke ta gudu. Wallahi gidan mai muku magana na yi aure a cikin talauci, amma yanzu ina cikin wadata. Allah subhanahu wataala ya wadata ni, ban taɓa tsammanin kuma zai samu wannan ba. Amma aure kamar yadda muka sani cewa aure yana jawo arziki ne ba talauci ke. domin Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlihi. Allah ce in talakawa ne zai wadata su, kenan Allah subhanahu wa ta'ala ke wadata ka. Kalli wa janibin namijin da za ka aurar da yarka talaka ne, ka kauri menene alaƙarsa tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce ba a yi baka aure, ya ce mai sa saboda talauci. Ya ce to a kone zai baka. Ya ce wace ni na baka wancan. Shi Abdullahi bin Wada ya san yar, an ce ma a lokacin dan sarki ya zo neman ta. La ilaha illallah, yanzu ne kai dan sarki ya zo neman yarka, wani ustaru an gudu ko zo neman a bashi. Shi yasa kake ganin muke ta samun matsala, ba ma gina aure kan ilimi. Yan uwa, gina auren kan ilimi akwai matsaloli da yawa. Wallahi Abdullahi bin Wada aka ce an bashi mata, yana kallon baban ya ce na baka mata baka sai ka karba, bai ce na karba. Dama a mazari sun karatu ne, ce to kuku shaida baban ya fara da bakal haja, ya ce na dala biyu, ce kawo, ya karba. Naira 2 gare shi ya karba. Tune sadakin yare ya ne bata san to an yi wannan ba. Amma ƙarshe Abdullahi bin Wada ya koma gida, ya kasa bacci. An daura aure, wannan aure suka ce aure ɗan bebi, ban ganta ba, ya kamata a ce na ganta mana, to bari gobe. Yana cikin wannan karantun kawai sai ya ji ana kuma masa kofar gidansa, yana gudu ya ga baban matarsa ne. A ce amalan lafiya, ya ce na yi maka aure da zan aiki maka adalci ban kawo matan ba. Ya ce malam auren da gaske ne? Ya ce da gaske ne mana gata. Sai shi yana kawo mashi matar shi, ya kalle ta ce ke kin ga wannan mijinki ne ki bi shi, kai kuma matar ka ne ka ji tsoron Allah ka rike ta. Wannan auren zai wuya a cikin mu yanzu. Me yasa na kawo wannan kisan? Yadda baban ya karantar da yar, to duk inda ya dora ta ba za ta kauce ba. To kai ka bar yarka a watsi,
ba dole ta kawo wanda take so ba kai wanda kake so ba. Haka nan magabata suna kallo menene alaƙar ɗa namiji da za su ba yasu tsakaninsu da Allah. shi yasa Hassan Basri wani mutum ya zo mashi da ya ce wannan yar na fi son ta bisa ga kowa, amma ka ban shawara ba zan aurarwa. sai ce zawai jami'in man yattaqilla, ka ba wanda yake jin tsoron Allah. ya ce me yasa? ya ce in ahabba akramaha, in yana son ta zai girmama ta, wa in abghadaha lam yazlimha, in kuma yana son ta ba zai zalunce ta ba. tsoron Allah zai hana zalunci. so duk waɗannan abubuwan ya ko yan uwa abin da ya kamata muna kula da su kenan. ni nan da nake yin wannan magana na sha wahala wajen in samu matar da zan aura, saboda me sha a lokacin da wannan matan a wancan lokacin shekaru 10 da suka wuce, kunci shekaru 20 da suka wuce, kawai ana ganin ba na da kuɗi. to a karen ya ku yan uwa mu dina gina auren mu akan irin wa'annan abubuwa, mu dinga gina auren mu akan addini mai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara. wannan kaga su abin da suke kallo kenan. akwai bawa da aka ba shi gona katuwa, aka ce kiyaye wannan gonar, so yana kiyaye da wannan gonar. mai gidansu da ya yi shuka waye tafiya bashi shekaru masu yawa, wannan bawan Allah yana nan cikin wannan gona yana kallon wannan gonar shekara aka ce kusan 20. wata rana mai gidansa ya zo gonar yana zaune, sai ce je kawo masa ɗin itacen da suka nuna ya kawo masa. sai yaron bawan in ya kawo ya aje, sai mai gidan ya ci sai ya ji bauri, in ya ce ka je ka kawo mai zaki na ci. sai da aka haka su uku, na uku ya ce masa kai baka san bishiya mai zaki bane da za ka kawo. ya ce masa to ai ni ban taɓa cin wani bishiya na amma dan tunan gane wannan mai zaki ne wannan mai bauri. ya ce saboda me yasa? ya ce saboda kai mai gonar baka yi min izinin hakan ba. ya ce shekaru 20 da na barka a gonar baka taɓa cin wani abu. ya ce ban taɓa ci ba saboda baka yi min izini ba. wannan ya sa ya ce to kai yanzu bai kamata ka ci gaba da zama bawa ba, na ɗantar da kai ka zama ɗa. ina da ƴa ba wanda ya kamata ya auri wannan ƴar sai kai, gonan nan ka ɗauka da baka. so kaga mutanen da suka gabata suna kula ne da ƙarfin alaƙar da ke tsakanin bawa da ubangijinsa, sai su ɗauki ɗasu ya su wasu, wanda mu yanzu ba haka bane. in dai kana da shago a sabon kasuwa, ko kana da shago a tsohon kasuwa, ko kana da shago a Wuse market, ko kana da shago a wani, kana da ofis a Abuja, kana da waye, shi kenan sai a ɗauki ɗiya a baka. ka ga wani yana da wuyan abubuwan za a ɗauki ɗiya a bashi, ba a karance shi ba a san yana da karatu zaman aure ba, yana da ilimin zaman aure waye da sauransu. a'a sai ka ga an bashi ɗiyan ya tafi Abuja da ita ba ta samu abin da take so a wurin shi ba, shi bai samu abin da yake so a wurin ta ba, yana can wajen kawo, yana can wajen yan iska da yan banza, saboda abun an gina shi ne kan abun duniya. wallahi ina ƙara maimaita wannan magana, aure ba zai taɓa gyaruwa ba a rayuwar mu ta Najeriya sai an kuma ana gina yaron kan ilimi, ana gina kuma mazajen kan ilimi. ma'ana ilimi, in na ce ilimi ina nufin na zamantakewan aure, na zamantakewan aure ya zamanta muna da wannan karatun. bari mu baka misali ka gane cewa muna gina aure da kan jahilci. akwai wani suka aka ba mu labarin su biyu an yi auren, suna zaune bakin kofa, sai matar ta kalli mijin ta ce yanzu fa na ce ka sake ni ba za ka yi saki na ba. sai ce to ki ce, sai ce to sakanni, sai ce to na sake ki. wace aka zo wajen wani malamin mu ya auren yake, ya ce ta sauko. wai ana maganar ma ya auren yake wai ta sauko, aka ce wai ta sauko. so aka nan irin wayannan abubuwan da muke gani ya kamata a ce mun masu a kansu, wallahi gyara su yadda ya kamata. haka nan ni ina ganin a janibin iyaye ya kamata suna kallon wannan, wane ne zai aure yasu, me alaƙar shi da Allah, me alaƙar shi da addininsa, me alaƙarsa da mutanen hankuwansu. so ya kamata muna kallon wannan dambe mu gyara shi. wannan a janibin iyaye ke, sai janibin iyaye mata kuma suna da irin nasu. domin duk matar da za a aurar da yarta mijin tana nan ta yi katsalandar a ciki, to ta cuci mijin, ta zalunci mijin nan, ta zalunci yarta, ta zalunci mijin nan. kuma kai miji kada ka yadda za ka aurar da yarka ka bari mata ka ta
baki sai ita take faɗa, domin za ka iya samun mutumin kirki wallahi uwar ta zaune da ita cikin dare kana barci ta dinga karanta mata wasu kan jaki, tana gaya mata wani za ki aura, wace ke ki dubi irin mijin da wancan ta aura, waye da sauransu, wanda ba haka ya kamata ta yi ba haka ya kamata ta yi. Iyaye mata da suka gabata ko ta mata Muhammad Siddiq Mashawi ya kawo ta a cikin littafinsa, duk ya kawo zai kawo wannan maganar wannan matar, ya ce wannan matar akwai lokacin da za ta aurar da yarta da ta zauna da yar sai ta ce mata alaiki bizina, na hore ki da yin kawa, ma'ana kulliya wa miji. Ita ba ta gaya mata wani mijin da za ta aure waye kaza kaza da su ba, an dai zaba an bata shikenan. Ta ce to na hore ki da yin kawa. Aka ce wannan matar sai da ta share shekara 70 a gidan miji, amma kuma tana masa kwalliya, wanda mu yanzu da an yi shekara 1 shekara 2 la ilaha illallah. Kai ka ce wata mata ne da kuka yi shekara 100 da ita, ta barkace ta watse ta lalace ta zama wata jaga-jaga fata-fata haka ga ta nuni kawai kai Allah ya sauka. Ta sake zuwa za ta aure da yarta kuma sai ta ce mata ina son in kika je gidan mijinki ki kiyaye masa ababe guda uku: idanunsa, hancinsa, kunnensa. Kada ki taɓa yadda kunnensa ya ji mummunan magana ta tare da ki, kada ki taɓa yadda idan shi ya kalli wani abu da baya so a cikin gida, kada ki yadda ya zamanto hancinsa ya shaki wani abu mai wari ta tare da ki. Haka wannan nasihohi ne duk namijin da aka kiyaye masa wasu da ababen guda uku a cikin gidan miji za a samu zaman lafiya. Kenan tana wannan matar ma an kawo hatta da yadda matar yadda za ta kwanta da mijinta a kan gado, wala sai da ta koya mata. Nan da ba ma samun haka ne, sai dai a gaya mata to yanzu za ki je gidan wanci, kin ga wani za ki je gidan wani, za ki tafi gidan miji ki dubi wanci tun da ta je yau shekarar ta 5 tana da shanu kaza, tana da mota kaza, keke nan bin ta kaza, kwanonin ɗakin ta sai da suka taɓo saman ɗakin ta, in sun taɓo saman bakwai na wani. Haka nan wayannan abubuwa ya kamata iyaye su kula da su, lalle su kula da su. Wallahi in ba a kula da su ba to haƙƙin har gobe muna cikin ruwa. Da wuya a ƙasar Hausa a arewa da wani kuwa tana da 'ya'ya mata, wai tana zaunar da su tana koya musu yadda za su zauna a gidan mazajen su. Da wuya sai kullum da iyar uwar tana kallon wa ta kawo ya yake dan gidan waye, me shi waye shi kaza kaza. Nan akwai matsala a bangaren iyayen nan mata su, dole su kuma ya zama uwa kina da ilimin da za ki karantar da yanki in ta je gidan miji, saboda ita ya mace ba ta da wata kima ta daraja a duniya duk inda take kuwa face ya zama ta tana cikin ɗakin mijinta, mana tana da miji. Allah sallallahu alaihi wasallam miskinatun miskinatun aka ce wa ya ce matar da ba ta da miji walau kana ta ganiya, ko da tana da kuɗi ne ba ta da miji miskina ce. So haka nan ita ya mace ya kamata a koya mata duk abubuwan da ya kamata a koya mata yadda za ta zama a gidan mijinta, da ilimin ta ya kamata ta je ba da rashin ilimi. Wallahi ba za ku gane wannan ba, ko kai namiji ba za ka gane wannan ba sai lokacin da ka auro matar da ba ta da ilimin zamantakewa aure. Ki mace ba za ki gane haka ba sai ranar da kika auro mijin da ba shi da zamantakewa aure. Akwai wata mata da ta kawo miskilar mijinta, shi babban abin da ke damunsa a rayuwar shi tsakanin shi da ita baya son haihuwa. Kaga wannan akwai rashin karatu ko rashin ilimi. In ma akwai ilimin to akwai rashin wani aiki da shi. Kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku haifafa in yi alfahari da Qur'anin gobe kiyama, kai kuma ka zo wai ba ka son haihuwa. Wallahi karshe wannan yariyar ta taɓa samun ciki, kuma da aka ja sanja aka bincika 'yan biyu ne. Mutumin nan sai da ya yi ƙoƙarin yadda ya yunkuri ya zubar da cikin nan, yariyar da ta yi kamar za ta mutu. Kaga duk wannan akwai rashin karatu, akwai rashin ilimi, akwai rashin yadda da kaddara ta Allah subhanahu wa ta'ala. So duk irin waɗannan abubuwan yan uwa ya kamata muna kulawa da su,
kamar yadda na ce abin a takaice ga shi na ɗauki dogon lokaci ina magana kuma ba na shirya ba ne da karatu kawai kwatsin ya kawo ka ce mai yi shi kasa za ku ga abubuwan masu mundi ina faɗa su ba start forward ba wato kame na dangayi ina fatan za a yi mu afuwa insha Allah na gaba in an gaya mun kan lokaci za mu zauna in tsara abubuwan da ya kamata domin a fitar da abubuwan da ya kamata mutane al'umma su yi